Tsohon shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana yayin da ake ta maganganu a kan siyasar Kano. Abdullahi Umar Ganduje musamman ya gayyaci gwamna Abba Kabir Yusuf da ya shigo jam'iyyar APC mai adawa a Kano. Shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce APC a shirye take ta karɓi gwamna Abba Kabir Yusuf domin haɗin kai da ci gaban jihar. Jam'iyyar APC a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta magantu kan siyasar jihar. Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci magajinsa gwamna Abba Kabir Yusuf inda ya buƙace shi da ya dawo jam'iyyar mai mulki. Shugaban APC na Kano Alhaji Abdullahi Abbas ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a Kano ranar Talata 30 ga watan Disambar 2025 a cewar rahoton jaridar The Nation. Mahangar Kwankwaso kan shigar Abba APC. A cewar rahotanni, shirin da ake cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na sauya sheka zuwa APC ya haifar da rarrabuwar kai a jam'iyyar NNPP wanda a ƙarƙashinta aka zaɓi shi gwamnan. Jagoran NNPP na ƙasa kuma mai gidan gwamna Abba Kabir Yusuf, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai goyi bayan shigarsa APC ba, inda ake ganin yana adawa da wannan mataki. Dalilin jam'iyyar APC na gayyatar Abba Kabir da yake magana a madadin Ganduje, shugaban APC na Kano Alhaji Abdullahi Abbas ya bayyana cewa shirin shigowar gwamna Abba Yusuf APC yana da nasaba da haɗin kai, sulhu da kuma muradin al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Abbas ya jaddada cewa gayyatar da APC ta yi wa gwamna Yusuf na da manufar gina Kano mai haɗin kai ta hanyar haɗa ƙarfi da tunani domin ci gaban jihar. Ya ce APC a shirye take ta karɓi gwamna Abba Kabir Yusuf hannu biyu domin mu haɗa ƙarfinmu tare domin ci gaban jihar Kano. Yadda APC ta shirya karɓar Abba Kabir, ɗan sarki ya ƙara da cewa idan gwamna Yusuf ya shigo APC a hukumance, shi da sauran manyan 'yan jam'iyyar NNPP da za su biyo bayansa za a karɓe su cikin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin yanayi na mutunta juna. Ya bayyana cewa APC na da burin ganin an samu haɗin kan siyasa da zaman lafiya a Kano tare da tabbatar da ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar jihar, a cewar rahoton jaridar Daily Post. Lamarin dai na ci gaba da jawo cece-kuce a fagen siyasar Kano, yayin da 'yan siyasa da magoya baya ke bibiyar ko gwamna Abba Kabir Yusuf zai amince da wannan gayyata daga APC. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.